Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Halin keta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce inda ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya. Me kike nema nan? Ina son kai mahaifiya drinks mai sanyi ne. Ba ka bai kamata a baka ba mai sanyi ba. Haka ne ba. Wallahi ni ma na sha. To, yanzu dai ina so ki rufe idanunki. Amma lafiya? Ke dai rufe ido. Na rufe. To, buɗe. Muktar! Thank you! Wannan kyauta na musamman ne, saboda yadda kike mutunta mahaifiyata. Thank you so much. Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Yau da alamu asirina zai tonu a gidan nan. Allah na tuba. Allah ka fitar da ni a gidan nan ba tare da kowa ya ganni ba. Hajiya, ki taya ni godiya baba Abdul ya bani mota yanzu. Ikon Allah, to Allah ya saka da Amin, amin Hajiya. sarki. To ai abin da baki sani ba. Duk abin da Muktar ya mallaka naki ne. Haka ke ma abin da kika mallaka na shi ne. Allah ya muku albarka. Kin ji ko? Amin ya Allah Hajiya. Ga drinks nan ki sha bari in je. Shikenan, nagode. Bari in je. Ina so. Ke dakata da zuwa. Hajiya ina da wani abu da nake ji a jikina yana so ya faru da ni kwanan nan. Idan ma akwai abin da yake shirin faruwa da ke na san bai wuce aure domin Ameera kina son aure sosai. Gaskiya ne, da hakan zai faru da sai na fi kowa jin daɗi. Ameera kina ganin aure hutu ne ko? Ba ki ganin yadda ake shan wahala a gidan miji? Ni sai nake ganin kamar aure ba hutu ba ne. Sai dai idan kin samu mai abun hannu sai ki ji daɗi. Idan ma aure wahala ce, na zaɓi auren
fiye da jin daɗin da nake yanzu ba tare da aure ba. Wai yanzu me special things a aure da ba kya samu a waje? Akwai da yawa ma. In ma ba aure ba, ai aure ibada ne, kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To, Allah ya kai mu ranar auren. Amin ya Allah. Amma ina jin wani abu na so ya faru. Kwantar da hankalinki. Hakuri zaki. Yau abin ya zo mana da tsautsayi. Yanzu nan Hajiya za ta tafi. Ita ma Hafsa ta ɗauko yara ne daga makaranta. Yanzu za ta koma ofis. Yaran ma duk za su tafi Islamiyya. Sai ki zo ki fita salin alin kinji. Yanzu abin da za a yi barin jin kulle kofar ta baya. Saboda kar ta shigo. Kin ji ki haƙuri. Halin keta halin shi ke sanya yaudara. Ina ganin dai yanzu dai mun riga mun gama maganar bikin safiyar nan ko? Abin da za a yi nan da sati 2 zan baki kuɗi kawai sai ku sai duk abin da ya kamata. Na gode Muktar. Na ji daɗi sosai. Allah ya ma albarka. To yanzu abin da ya rage kawai shine bari na kira Faruk sai ya zo ku tafi kawai. To amma kuma Hafsa ta ce in tsaya. Ta ɗaura girki kuma abin da na fi so shi ta ɗaura. Hafsa da shiririta yanzu haka bata fara girkin nan ba. Abin da za a yi kawai bari na kira Faruk in ya zo sai mu bashi kuɗi ku je kasuwa ku yi cefanen duk abin da kuke so sai ku je ku girka a gida. To hakan ma yayi. Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Halin keta shi ke sanya yaudara. Haɗin bauta zama sai ya gagara. To, ina jin ka karanta. Bismillah min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idza sama'un fadarat wa idzal kawakibun tasarat wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu usirat. Aliman nafsum ma qaddamat wa akkarat. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. في أي سورة ما شاء ركبت. كلا بل تكذبون بالدين إن عليكم لحافظين كراما كاتبين. Ya isa, ka yi ƙoƙari ko? Kin ji yadda ya ko? Kin ji ya iya ko? Gobe idan biki ba, kin ganki? Ba ki sani. Ya na ga kin shigo kicin kina ta girke-girke. Za ki koma wajen aiki ba ne? Wallahi ba zan samu komawa ba. Na riga na kira su na gaya musu cewa ina da baki. Lallai kuwa kuna cin banza. Kawai daga mutum ya dawo sai ya ce ba zai koma wajen aiki ba. To wani wajen za ki je? Kaga, ni fa na riga na faɗa musu cewa ina da baki. Ba zan samu komawa ba saboda gashi na shigo kicin ina yi ma Hajiya girkin da ta fi so. Ina so ya burge Hajiya. To yanzu abin da za a yi. Idan Hajiya ta tafi sai ki ɗauki mota ki kai yara Islamiyya. Kin ga ba sai mai adidi ta sahu ya zo ba. Kaga, ko ban kai su ba za su tafi a ƙafa. Amma ba su tafi a ƙafa ba, shi ne na ɗin ya san lokacin da za su Islamiyya ai zai zo a kan lokaci. Yau Hajiya, ya kamata dai ku tafi. Kin san za ku je kasuwa ba. Ku je. Hajiya, ina kuma za ki je? To, yanzu mu dai mun gama za mu wuce. To ai ga abincin can na ɗora Hajiya da kin sa kin ci abinci. Wani abinci kuma? Na riga na ba su kuɗi za su je kasuwa su yi cefanen duk abin da suke so. Sa girka a gida. Hajiya mu je. Hajiya, ni wallahi na sha makwana zaki.
banda ke Hafsa, a yanzu ban zo da shirin kwana ba ko? Haka ne hajiya. To amma idan nan da sati guda sai zo muku kwana 3 sannan in koma. To mu tafi ko? Allah ya tsare mu ni ma a rasa. Shi kenan hajiya ku da gida. To, ɗan jima ce. Ba matsala. Za ki ji wannan sakon insha Allah. To shi kenan. Allah ya albarka. Amin amin. Hajiya barin taka muku. To shi barin raka su To ba matsala ki raka su. Me haka kuma? A'a. Na ji kaman karar faduwar abu daga ciki. Garin yaya? Ameera, me ya faru da ke? bai zama sanadin farin ciki ba a usuli cin amana ba. Ya aka yi ma abin ya faru? Wani da cewa za ta yi ta karɓo abu ta dawo. Shi kenan har yanzu. Kuma ni abin da yake ban mamaki da a ce Jackson ta je, to ya kamata koma me ya faru da ita wani ya gani ya zo ya sanar da ni. Fatanmu dai Allah ya bayyana ta, Allah ya sa ta dawo lafiya. Amma Malam Abu bai kamata a ce mun zauna haka ba, ya kamata mu je police station ne mu sanar ko bayananta ne a ɗauka saboda halin tsaro da ake ciki yanzu. Tabbas maganar ka haka take. Ameera abin mamaki Ameera ba taɓa fita irin haka ba. Ina tunanin akwai abin da ya faru da ita. Allah ya bayyana. Hello doctor. Yanzu zan tura maka video clips din wanda abokina ya turo mu. Ka san dama na faɗa maka cewa sun samu wani hatsari ne. To kuma ba su san yadda za a yi su yi magance wani abu ba, kuma babu asibiti kusa wurin su je. Shine za a gaya musu yadda za su yi. Yau doctor, na gode. Na gode. Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Idan har na tsallake rijiya da baya wannan halin da nake ciki, to tabbas zan daina bibiyan mata, gwanda in ƙara aure kawai. Dama an faɗa min ban ji ba, sai yanzu nake tuna maganar Nura gaskiya ce. Harin keta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce inda ta kaure sai ake kara-kara.
Menene kuma ya faru? Wallahi haka tsorata ni. Kaga, na zo wucewa ne nake ta jin numfashi da nishi da motsi anan shine na zo in bude in ga me a ciki. Wani irin numfashi da motsi bayan mu ne kadai a gidan nan. Muna cikin gidan nan waye zai shigo? Wallahi da gaske nake na ji motsi a wurin. To yanzu dai zo mu je falo. Babu wani wanda zai shigo. Zo mu tafi falo. Zo mu je. Haba. Allah na tuba. Allah na tuba. La ilaha illallah. Muhammad sallallahu alaihi farin ciki ba a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Amin dadi. Lafiya kika ce magana ba ta waya bace ba? Ameera ce tun safe aka ce ba a ganta ba. Yanzu ake jin labarin wani nafik ya juye da mata 3 a cikin ruwa. Wajen gadan nan cikinsu akwai wadda aka yi kwatancenta a cikinsu da Ameera. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa da muke ciki. Jiya da misalin karfe 3 na rana. Da aure na firci bai zama sanadin farin ciki ba a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Kasuwa daidai na. Daidai mu dasa. Nawa? 200 ne. Kasuwa ne 200? Ba zan je ba. Ina zuwa ne haka? Zan je kasuwa ne. Ni ma can zan je shigo rage miki hanya. To na gode. Ameera kenan kin gama secondary school kin yadda ki ci gaba da karatu ko? A'a anti, magana ce ta kuɗi. Mo gashi baba ba shi da shi. Baba ma ya ce na fito da miji ya min aure. Mama kuma ta ce ya kamata ko school of health ne na je na yi karatu shekara 2. Mo gashi ni ban je ba. Yanzu dai in na fahimta cikin biyu zaki zaɓi ɗaya kenan ko karatu ko aure. To amma ke wane kika fi so? Ni duk abin da Allah ma ya zaɓa min ina so. Amma in so samu ne. Wato in so samu ne aure kenan kika fi son shekiya. Na gano ki ai. To wani ce Allah ya fi zaba alheri. Yo, Ameera. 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 Da aure na firci bai zama sanadin farin ciki ba a usuli cin amana ba halin kwarai bane ba. Halin keta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara,
siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce inda ta kaure sai ake kara-kara, kyauta kan wadata soyayya, fita kan kore jayayya, rayuwar aure duniya dukiya bata cire ta ba.